To fa ƙananan manganu fa suna ta faman yawo a garin Kano domin Baba Ganduje har yanzu ya iya fito ya ce abba gida murna. Kai ba mata murna kawai ba, tunda aka yi zaben gwamnoni a Kano, Baba Ganduje ba a fito ya ce uffan babarantana ma a ce murna. Wasu mutanen cikin gulma suke tambaya ina Baba Ganduje ya shiga, wannan shirin ta yawa. Wasu kuma mutanen tsakani da Allah suke tambaya domin shirin ta yawa. Game da kowa ya sani yau abba gida ya karɓi certificate din shi na zabe daga wajen INEC. Wanda mutane suna ganin da cewa ko da a ce Baba Ganduje yana tsammanin za a kansile zabe ne, tunda da an ba da certificate din ya kamata a ce a matsayin shi na shugaba na gari ya fito ya ce abba gida murna. Kuma babban abin mamakin ma shine shi kanshi abokin takarar abba gidan wato Nasiru Yusuf Gawuna ya fito ya ajiye makaman yayin baya ya ce abba gida murna. Wasu mutanen ma social media suna ganin da cewa Nasiru Yusuf Gawuna uwar bari ya je zo ya ce murna nan domin yana ganin da cewa an ba da certificate ba dama a kansile zabe. To mu koma kan karan Baba Ganduje, mutane da yawa fa suna cewa wannan shirin yayi yawa, kai baka ce ka yarda da zabe ba, kai baka ce baka yarda ba, shiru kamar an shuka dusa. Amma fa yan gulman social media sun ce sun san dalili. Suka ce babban dalili na farko shine in Rabi Son Kosafa yayi wa yanzu Ganduje ritaya a siyasance. Yanzu jimami yake yi a halin yanzu na halin da zai shiga bacin ya sauka daga gwamna. Domin shi sanda ya nashi zamanin har daukar sarki Sunusi ya ce fitan masa da Kano, yasa aka fitar da shi daga Kano bacin ya tsige shi daga mulki. Dalili na biyu suka ce dan gidan Baba Ganduje fa bai ci zabe ba ya fadi. Dalili na uku ko suka ce a halin yanzu Baba Ganduje ba mallai ya samu mukami a wajen Bola Ahmed Tinubu ko kuma APC baki daya domin kanan ma bai kawo ta ba. Zaben shugaban kasa mun ga NNPP ce ta kawo, haka zaben gwamna ma gashi NNPP ce ta kawo. Wasu kuwa na ganin gaskiya kamata a je a tabbatar da lafiya ko ba lafiya ba domin gaskiya shirin ta yi yawa. Shin a cikin waɗannan ra'ayikan wane ne kuke ganin yafi zama gaskiya? Allah ya sa mu dace.